ai ga ta mata ranke dai ba kuwa ce kai wallahi wasu matsaloli ne suka faru a gida shine kawata take kwatanto min wajenki tace kina ba wa mata shawarwari akan irin abubuwan shi ne ce bari ne kokari na to sai dai ni ma ana jira na ko da zan baki lokaci yanzu ba zan iya baki lokaci mai yawa ba ki hakuri ba komai na gode hajiya na gode to lafiya ta taimaka a gida ta taimaka a waje har zuwa take taimaka musu Allah ya saka mata da alheri wannan baiwa Allah fito ne arziki ce Allah ƙara mata arziki inda arziki ana samun masu kuɗi irin hajiya haba malam da an samu waraka ba za a samu talauci ba wallahi tallahi Allah ya ƙara mata buɗi Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwar da za ta ringa taimakawa bayan Allah ina jin ki na hajiya tunda ya ce zai ƙara auren don hankali na ya tashi na dinga sake-sake iri daban-daban na tayar masa da hankali amma ko kaɗan ko a jikin shi bai damu ba ya ce mini wallahi ko sai dai mutuwa ce za ta hana shi wannan auren ba zan boye miki ba ce wallahi sai da zuciyata ta kaka min cewa na ɗauki wuƙa na kashe shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un amma ba zan iya aikata hakan ba wannan dalilin ne ma ya sanya na tsorata na taso na zo gudun ki don ki taimaka min da shawarwari don Allah ya kike da mijinki kafin magana auren kina kyautata masa iya kyautatawa kina biya masa dukkan haƙoƙinsa da ya rataya a wuyanki kamar wani irin haƙoƙi hajiya ba ki san su ba to lalle idan baki san su ba dole mijinki ya ƙara aure idan har baki san su ba a gaskiya dole mijinki ya ƙara aure kuma baki da hujjan ku dalilin da zaki hana shi so ɗaya dai ya taɓa ce mini na gyara girki ne raina ya ɓaci har muka yi faɗa da shi saboda ina ganin kamar yana so ya nuna min bai iya girki ba ne duk abin da ya umarce ki kina yi ina yi sai dai wani lokacin na karɗar jinkirta ban yi ba ko kuma wani lokaci in manta ma ban yi gaba ya shimfiɗar ki take ban gane ba ce ya kamata ki gane ito wata ƙawata dai ta taɓa bani shawara ta ce kar na kuskura na sake wa namiji saboda su maza ba a sake masa har sai idan an zaɓi sosai ke kika sa mijin ke ƙara aure kuma baki da hujjan da zaki hana shi wallahi ba na son kishi hajiya wallahi ba na so zan iya mutuwa wallahi idan ya ƙara min kishi sai kika ce sannan kuma yayi niyyar yin aure kuma kice zaki hana shi ban ce ya aure ba hajiya wallahi ba ni na ce ai abubuwan da kika yi kamar ce masa kika yi yayi aure kuma baki da wani dalilin da zaki iya hana shi yanzu in maganar gaskiya za a yi bari in tambaye ki kin iya girki daidai gwargwado hajiya ai mace ba daidai gwargwado ya kamata ba kamata ya ta kware a ko'ina ta zama gwana akan komai ta kiyaye masa haƙoƙinsa ki guji duk abin da zai bata masa rai to yanzu hajiya yaya za a yi kenan dan Allah idan akan halin da kike masa ne yasa zai ƙara aure to kina iya sa shi ya fasa amma fa ba ta hanyar masifa da bala'i ba cewa fa yayi hajiya mutuwa ce kadai za ta hana shi ƙara auren nan ni kuma a gani na idan na tayar masa da hankali na hura masa wuta na hana shi sukuni ko saboda neman zaman lafiya zai fasa auren kin yi kuskure yaushe ne za a yi auren zai kai nan da wata 5 kafin a yi aure wace irin soyayya kuka yi da shi kamar mu haɗe juna muke san junanmu to idan mutum ne mai ra'ayin zama da mata biyu babu abin da zaki ki hana shi amma idan dan halayen da kike mishi ne to kina iya hana shi amma ba ta hanyar bala'i da masifa ko ta bokaye da malamai ba to ya zan yi kenan hajiya dan Allah ke ya kamata ki kai masa kanki ba shi ya kamata ya neme ki ba kuma ki guje ma duk wani abu
da zai iya kawo tashin hankali tsakaninku. Dama ai don canja da kika yi da kuma abubuwan da kike ne, amma idan kika canja ina gaya miki zai iya fasa auren nan. Insha Allah Hajiya zan gwada. Za ki gwada ko za ki yi? Insha Allah Hajiya za ki same ni mai biyayya ga duk abin da kika faɗi min. Na makara. Ki je ki gyara. Ki zama wata daban ba wacce ya sani ba. Na gode ƙwarai da ai su maza sai a hankali.